Mr. G Gaye zama nake cikin kunciya in har ban ga mama ba da an taɓa na mama na za ta taho ta yau duba da dariya ta mintawe har in yi shugaba in na fara tafiya za ta fi kowa jin daɗi in na faɗi gun koyo za ta taho ba jin daɗi uwa guda mafi gardiya rashin mama akwai kunci idan ka banci abinci ko za ta kwana da yunwa ba ta so ni in kwana sai ta ga na yi yau damdam ta ya zama ta sa kaiya da me zan biya mama na ta ya zama ta sa kaiya ba ni da shi a duniya ko da mutuwa ta zo ta barki ni ta ɗauke ni mahaifiya ta goniya ke na fi so a duniya nasarawa mamata nasarawa mahaifiyata sarauniyata a duniya takinki daban ne mahaifiyata ban masa da mamana komai za ka yi kaina karka taɓo mamana dan ita ce gatana kuka in na yau ummi za ki rarrashi na barci in banyo ba kima ba za ki yau kwana zan iya baki raina ma tunda a yanzu na girma abinda zan yi yau nema na kyautata wa mamana wa zai so ka bayanta momi na gata bambanta ta kama zo inganta wani gata kake bata sai yin sanda ka sauta kama nake da mamata jinin ta kunga ɗanɗanta autanta ɗan lelanta mai san farin ciki nata na ƙaunar ki mamata na ƙaunar ki mammina na ƙaunar ki mamata ha nasarawa mamata nasarawa mahaifiyata sarauniya